Wasu daga shugabannin al'ummomi a ƙaramar hukumar mulkin Gudu da Tangaza su ne suka yi haɗin gwiwa suka gayyato 'yan ta'addan Lakurawa zuwa yankunansu da kansu. Wannan gayyatar ta faru ne a shekara ta 2017 a lokacin da yankunan nasu suka fara samun hare-hare 'yan bindiga waɗanda ke kwararowa daga jihar Zamfara. A lokacin ne da 'yan fashi ke kashe mutane, sace dukiyoyinsu, su cilasta musu yin hijira, sannan kuma babu wani mataki na kirki da gwamnati ke ɗauka da ake ganin cewa zai iya haifar da ɗa mai ido. A saboda haka a cikin neman mafita ta kowane hali sai suka gayyaci mayakan Lakurawa tun daga ƙasar Mali domin su zo su taimaka su ba su tsaro. Bayan zuwan Lakurawa, shugabannin da ma al'umma sun yi maraba da su, suka dinga ba su kuɗaɗe, suka dinga ba su abinci da abin sha, har ma wani lokaci sukan ba su dabbobi. A daidai lokacin da su kuma Lakurawan suka yi alƙawalin ci gaba da ba su kariya daga masu garkuwa da mutane. To sai dai a lokacin da Lakurawan suka ga sun samu gurin zama sai suka fara kafa dokokinsu akan al'umma, suka hana yin kiɗa da shan barasa, suna kuma karɓar haraji ga makiyaya, kuma duk wanda ya ƙi bin umarninsu sukan azabtar da shi. Ana cikin haka ne sai saɓani ya shiga tsakanin Lakurawan da kuma wani shugaba a lokacin da Allah ya waɗan shi rasuwa, sai kuma Lakurawan suka yi kirarin cewa suna biyar yaron kuɗi har kimanin miliyan 63, amma kuma shugaban sai ya musanta wannan zargi. Shin kun tuna wani labari da aka taɓa yaɗawa cewa wasu 'yan ta'adda da ake kira Lakurawa sun yi wa mai gari yankan rago, abinda aka ɗauka a matsayin wata mafita ta wucin gadi kawai sai ya rikide zuwa barazana mai girman gaske daga mutane masu ɗauke da manya-manyan bindigogi zuwa ga talakawan da aka gayyace su domin su ba wa kariya. Kafin gwamnati ta fara ɗaukar mataki, ta ma fara lura da girman matsalar, ta gama yin Allah wadai, tuni Lakurawa sun raba ɗaruruwan mutane da mahallansu. Ƙungiyar da aka gayyata domin magance matsalar tsaro ta rikide zuwa babbar barazana. Wannan labari ne akan sakacin gwamnati wanda ya buɗe wata ƙofa ta shigowar Lakurawa a yankunanmu. Sakamakon haka, shugabannin gargajiya da dama sun fuskanci zargin tallafawa ko kuma haɗa baki da 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane. To laifin waye kenan? Najeriya fa matsalar tsaro matsala ce da wata gwamnati kan gada daga wata gwamnati, kuma ita ma wadda ta gadar idan bata kula ba sai ta haɗa da nata tarin matsaloli da sakaci ta gadarwa wata gwamnati mai zuwa, kuma a haka ake tafiya. Abin tambaya dai a nan shine, a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ke ikirarin haɗin gwiwa da Amerika domin kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya, shin ko akwai wani darasi da ta koya daga yadda Lakurawa suka shigo wannan yanki da kuma yadda suka zama barazana? Shin gwamnati na ɗaukar darasi daga abin da ya faru jiya domin hana sake afkuwar irinsu a gobe? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.